Sabina, ina ƙaunar ki. Ni ba kin ga akan ki? Zan iya duk wata gurma ta rayuwa akan ki. Wallahi ba sai ka faɗa ba wallahi. Na san kai masoyina ne na hakika. Kai, kamar ya ga wayata. Me haɗin ka da wayata? Ki mu gawai ki. Kamar ya? Ba ki bayar ba? Kai, Ba ki ji. Ba mu gawai ki. Ba mu. ba shi. Kai ma bako ne an gwannan ko? Wannan da yanda aka yi bako ne an gwannan. Bai san unguwannan ba ne. Shi bai san. Yanzu kana gani yazo ya kwace min waya kuma har da cewa wai na bashi. Yanzu haka adalci ne yazo ya kwace min waya ta. Wannan da ganin shi bako ne a cikin unguwannan. Yanzu zan je karɓo miki wai ki kwantar da hankalinki. Ba ni sakan 30 zaki ban yanzu zaki ganki. It is finished. Girman Allah, dan Allah sai baka kamun yarinya nan wallahi in ban karɓo mata wayan nan ba. Na riga na nemi da gaya mata cewa mu ne da tattu unguwan nan. Duk lungu da sako ba inda mu sani unguwan nan. Na gaya mata ce bako ne kai ba sanin unguwan nan kai ba dan Allah taimaka ka ban wayan nan. Taimaka dan Allah. Zan iya swiping. Nawa zan baka? Ka dubu goma. To ba shi da ma insha Allah. Nagode. Ba da mu. Gaya miki, na ce miki sakan 30 zaki ban, na ka miki wannan baran da yanda aka yi bako ne shi a unguwan nan. Wallahi bai shi yasa nake ji da kai wayo Allah sadauki na. Sarki ne ni. Zo mu tafi. Ina gaya miki cewa ni in jarumi ne daga buga a jarida. Kin gane? Yanzu mu zo ta. Da ke yanzu wannan wifi sai billahi da aka fito wannan. In jarumi ne fa na gaya. Sa nake ji da kyawar gawa ta. Kai ni ma nake ji da kai. Ai wayo Allah farin ciki. To ga. Yawwa.